Yayin da suke karanta hukuncin, kwamitin alkalai na mutum uku sun yi nazari akan abu hudu, tare da kafa hujja da wasu hukunce-hukunce na kotun koli da sashe na ɗaya na dokar zaɓe ta shekarar 2022, inda kotu ta ce wanda ya yi ƙara ya yi amfani da adadin mutanen da aka wa rijistar zaɓe marmakin waɗanda suka karɓi katin zaɓe ta dindindin. Hasali ma ya kasa gabatar da na'urar ɗaukar hoton yatsun hannu domin tabbatar da abin da yake ikirari na zaɓen wuce adadi. Face ya aje takardu a kotun tunanin dogara ga sashe na 137 wanda baya da tasiri a wannan shari'a. Haka ma kotu ta ce shigowa da sabon abu bayan kwana 21 da doka ta bayar tamkar canza alƙiblar shari'a ne, wanda ya saba masabga ta ɗaya ta dokar zaɓe ta shekarar 2022 da sashe na 285 na kundin tsarin mulkin Najeriya na shekarar 1999, inda kotu ta bayyana cewa ba ta da hurumin gyarawa ko samo ta hujja ga mai ƙara. Bayan kammala nazari akan dukkanin muhawarori, kotu ta ce wanda ya sa ƙara ya kasa gamsar da kotu da hujjojin da za su tabbatar da abin da yake ikirari. Don haka kotu ta yi watsi da shari'ar inda ta tabbatar da zaben da aka wa sanata Garba Musa Mai Doki na jam'iyyar PDP wanda yake wakiltar Kebbi ta Kudu a majalisar dattawa ta ƙasa. Kagan judgment ɗin ya nuna cewa tribunal ta yi adalci. An shigar da judgment, tribunal ta ce ba su yi proving petition nasu ba. Wannan ba ƙaramin godiya ba ne ga Allah, saboda wannan ya tabbatar da cewa mutanen Kebbi South wanda suka hito kwata da kwarkwatansu suka je hakuri a ran 25 ga watan biyu akan su zaɓi wanga zababben senata, kuma Allah ya ƙara tabbatar da wannan nasara a cikin kotu. Wani abu makamancin haka, kotu ta watsi da ƙarar da Kabiru Muhammad Bello na jam'iyyar PDP ya shigar saboda kasawar shaidu wajen musharaka da abin da wanda ya ƙara ya gabatar, wanda ya sa a sashe na 119 na dokar shaidu ta shekarar 2011, inda ta yi watsi da ƙarar domin rashin ingancinsa tare da tabbatar da zaben da aka wa Bello Eka Oje na jam'iyyar APC mai wakiltar mazaɓar Suru Bagudu a majalisar wakilai ta ƙasa. Daga birnin Kebbi, Safiyanu Adamu Koko, labarun NTA.